Al'ummar jihar Jigawa sai san barka. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin bayanin harkar noma kashi na 7 da muke kawo muku daga kafar tamu ta New Media Office. Sannu da ibada gwamnatinmu adali. Gyadar da aka samu a noman rani da ta damuna. A shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2015 an samu gyada 66,900. Gwamnati Lamis Allah ya taimaka. Sai kuma tan kimanin 70,200 da aka samu a noman rani da ta damuna daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016. Alhamdulillah. A shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017 manoma a Jigawa sun samu gyada 10,100 daga noman rani da ta damuna da suka yi. Ita ma shekara 2017 zuwa ta 2018 abinda manoma suka samar daga noman gyada a jihar Jigawa ya kai 10,098,100. Allah ya taimaka ma gwamnati Lamis. Kadanya abinda manoma suka samar a noman rani da ta damuna tan kimanin 59,400 ne na kadanya da aka samu a noman shekara ta 2014 zuwa ta 2015. Haka zalika an samu tan na kadanya da ya kai 62,400 a noman da aka yi na shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016. Dauki azumi ka taimake mu badan hal. A shekara ta 2016 zuwa ta 2017 kuwa manoma sun samu gyada da ta kai kimanin 10,062. Kai kake mana bakin gani. Inda kuma aka samu gyada da adadin ta ya kai kimanin 10,074,400 a noman da manoman jihar Jigawa suka yi daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2018. Wannan kenan. A kashi na 8 da yardar Allah za mu shiga ga dangadan maganar faɗaɗa harkar noma a jihar ta Jigawa da hazikin gwamna mai aiki da ilimi da basira da sanin ya kamata ya aiwatar. Ni ne Al-Amin Ibrahim da na tsara na gabatar nake cewa Allah ya sa damu da alkhairi. Amin. Allahumma.